SKOJENCY ne dan yaron nan jika na sani sa'an nan dan sabuwa garin sababbi dan na tofa gulu Allahu na roƙi rabbi Allahu shine za ku zo kuna ihu wai a zaton su ban da galihu ai ni da kiɗa fa amana ne wai sun ce ni din maye ne in na kama kiɗa ni mugu ne tamkar sarki a piano ne dan sabuwa dodon waka ne farin girki wasa ne farin girki ku tsaya ku ji farin girki in Allah ya so za mu kafu asirin namu ya zo ya rufu kuma sun ce na cika surutu wai ni din na cika babatu ran Monday gobe a je kotu na ce ni me zan yi kotu bayan ni ba mai laifi ba kuma ni san ban taba sata ba ni ban ha'inci ba a sana'ata ban shirka ba kuma ni sam na tsani me yin ta farin girki wasa ne farin girki ku tsaya ku ji farin girki farkon zuwa suka raina ni da na yi waka suka kushe ni suka ce SKOJENCY ina zani suka ce wai mu ne a external yan sabuwa yanzu a internal kuma sai mun je international international garin mu fa ya fi garin naku a garin mu fa mu ba yan sarku a sabo kowa kwaro ne mata da maza yan wanka ne kowa ka gani wayayyu ne dan mu ilimi a jinin mu yake waka nake ba na sihiri fata na in cika alkawari garin mu yana yin alfahari a sabuwa dole mu sha shagali ya zam dole mu sha shagali farin girki wasa ne farin girki ku tsaya ku ji farin girki